dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai saurare kamar yanda yanzu za mu kawo muku wata cikakkiyar hujja a kan wannan kyakkyawar jarumata cikin masana'antar Kannywood. Mai suna Nafisa Abdullahi, wannan shahararriyar jarumar da ta riga ta yi shura kowa ya santa a faɗin Najeriya baki ɗaya da ma sauran ƙasashe ma kusanta. To mai saurare yanzu za mu nuna muku cikakkiyar bidiyon saboda ku bi mu ku gani cikakkiyar hujja game da dukkanin abubuwan da za mu gaya muku. Ji ba zai kai ku ba sai kun gani. Mai saurare ka biyo mu.